Hajiya da sabana fa a Borno PDP za mu yi. Kuma can ta rage maka. Alhamdulillah wannan abu ya mun daidai. Hajiya ashe ke ma kina cikin tafiyar tamu. Get lost! Aba shekara nawa muna yin APC ba abin da suka mana. Musamman ma mu MPKL da ko hanya sun kasa yi mana. Ke ya bayyana. Wai ke ma kina cikin tafiyar tamu? Menene ne faru? Baka da labarin gwamnan gobe a PDP a Borno? Sani. Wane ne wannan? Muhammad Aliyu Jajare ne. To sabon launi kuka zo da shi. Bosho na ji an ce baka cikin tafiyar mu. Prince, kai ma an faɗa min baka cikin tafiyar mu. Lahi ƙarya ake masa. Wai da gaske kai ma kana tare da mu? Da hakika ni da yan uwana. Ashe matan Kannywood ne kawai ba sa yin mu. Dakata. Kuɗin ma ko dai shari'a aka yi muku. Sai mun ba ta wuta.